yanzu cikin wannan hali yadda muke cikin keburan nan alƙura muna karɓan kebura inda kebura kan a ce kawai mu ɗauki miliyan 10 ko miliyan 5 ni fa na canja ba da miliyan 5 idan kai kadin saba muna tare ba ni ma ina ne kuma baka miliyan 1 ban ga ka miliyan baka miliyan 1 ko me za ka bar miliyan ta miliyan 20 miliyan 10 ba fa karan kai kama ba kare na ya kama ni kuma in na kuma sai ka ce a raba ko ya sun sai ai ni daban kai daban a ni daban dama kai ka fi ni talauci na fi ka yo ya ga aka bani miliyan 1 a cikin miliyan wallahi miliyan 1 zan baka wallahi miliyan 1 zan baka ya sun fara arabawa miliyan 1 zan baka ni kuma wallahi baka isa ba ya sun na isa har nayi yawa na isa wallahi baka har nayi yawa ma wallahi baka isa ba ya sun na isa har nayi yawa ma to ba ni so ta kari osa abokina na'am ga wannan ansa ka gane kai hakuri da wannan zan kwato mana yancin mu ka gane ko karka da mu kaje da wannan kaje da shi bari ma karka da mu kaje ka ni zan kwato mana yancin ofisa na ga wai sai ja na kake yi ofisa aka yi kana ji ina jin ka ka san kuɗi sirri ne haka yake reci ne wannan gaskiya ne abinda za a yi yanzu ka kawo miliyan 10 ka bani miliyan 3 ka je da sauran to ofisa yawa ne wai kuɗi yake magana ma tukunna in an tsinta ke da ko ba tsinta ba ba tsinta ba kawai sai ku zo da a mutane suna magana